association ta muna tunatar da cewa da dukkan su masu rai ne mai kuriya barka mai zaku wani janno zaku mai da mara ruwan koro shine illa zakawa mai kuriya barka da Usman shine yayi Nadifa wai bella ila ta Usman wallahi bella ila na gudu Tanu Usman Tanu Allah kawo muka dan sarki kabiya an muka dan sarki lela Allah kawo sarkin kwai ina garuwa yau ya rage take da ya saba yi yana ya san da cewa ba wai teater bane Mamman na Alhaji Mamman Isa sai Isa baban Isa muna neman trainer Laberi a tap technique warai kokowa riyake kokowa fasa bella ila daya daga cikin wadannan tawake shi da su wallahi sai ya samu yayin wata kuma da bella ne ba ya wata dama da ya saka ci kawai ya sai shiga ya rungume shi ya dauka sai ya tura shi gaba sai in taushewa kowa tsakanin tawa da difa tawa na da kai takwas ifana da kai su shigo ku bari ba da wannan sanarwa da ta bi sama na alhaji